da sauran wani damban da sake yi dama na san baya dan fada to kaji rafali ya ce lokacin damban shi ya wuce wannan dokan ta kamar gidan kenan shi ma yana kawo damban yara ana cikin damban gwanya duk damban mai kyau dole ne a yi shi dan me suke kankan kallo muke yi ya za a ce wala sifa wannan damban bayan wannan damban na yaran za a yi Sahara, Najis.
Shakwa hakuncin kanka dan wannan antaka ba hawan samayi da ka daura hannunka shamsuna autan dan manzo ka daura hannunka la ilaha illallah dan besu ba shakwa hakuncin kanka dan besu shakwa hakuncin kanka dan besu shakwa hakuncin kanka dan besu ka shina ana tukuna mu kullu dan besu shakwa hakuncin kanka Thank you.
Thank you.